labari na ga zance na Youngest producer on the batun labari na tafiyar magarin Adamawa, ina ma abotan labari na kuzo da akwai sauran zance. Bayan kidina sun kama mu hanyar ta Jimeta, mata na famai ihu muku salati a mota. Na yoyi ƙuri sanar da gida maganar da wayata, cikin sashe wani ya gane ya buga mini kota. Ranar tafiya ta kilomita 20 da kafata, muna tafiya kayan wa babu abinci sanan zafin rana. Dajin da suka yi mu ciki da duhu ba mai iya yawo, ogansu yana kallon mu ya ce wayar mu kawo. Bayan mun bada duka jikinmu yana mana ciwo, ɗayan sai ya ɗauki waya ya kira kudin mu a kawo. Bayan haka sai dukanmu suke jiki na ciwo, ɗayan sai yana kallo ne ce ina nan ba ta iyayena. Na fara tunanin nan barwa ciki zan bayar, na ɗauko nan bara bana kawai fa na bayar. Yana fi kiran shi baba na ya ce Nasir ya hanyar, ya kwace wayar ya faɗi masa waye kuɗi zai bayar. Kiran Fatima ya bayyana kan waya ta jiki na sayar, suna faisar mata sakon haka ta ce musu ta ɗau nauyi na. Ciki ne ɗauki rawa ranar haka yi min daɗi, batun Fatima idan na tuna sha'ari sai kauɗi. Tunani na aigo baiwar haka zambar rudi, ogansu yana harbin sama bindiga ba daɗi. Yana juyo wai ce mini wai ina nake neman kauɗi, na ce masa ya Kaduna state nake ikara local government na. Gari ya waye rana ta fito ta haske, muna zazzauna ƙasan bishiyar itacen marke. Ogansu yana tafiya sauran su ne masa take, suna famai ihu sun sha giya sun cake. Ashe sojoji na zagaye da sun turke, sauran labarin na gaba kar ku sake ku biyo ni ku sha zance.